Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina fatan 'yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau zan yi bayani akan ciwon kirji. Tunda na gabatar da bayani akan ciwon zuciya suna da alaƙa da juna. Kafin na yi bayani, wannan bayanan namu in yana ƙayatar da ku, za ku iya yin subscribing na channel namu, sannan ku danna ƙararrawa duk lokacin da aka sake sabon bayani ya zo muku ku saurara. Waɗannan magungunan da zan yi bayani suna magance matsala na ciwon kirji, toshewar numfashi, ko kuma fama da sanyin kirji, ko kuma ciwo, ko kuma buguwa. Na farko daga cikin maganin da mutum zai nema yana amfani da shi shine na'ana. Mutum ya samu ganyen na'ana musamman ɗanye, sai yana tafasawa yana sha sau 3 a rana. Yana da matukan tasiri wajen cire duk wani majina da yake kirjin mutum, sannan kuma zai baka daman numfashinka yana fita yanda ya kamata. Magani na biyu shine ze'itir. Ze'itir shi ma mutum zai samu ze'itir, in ka je Islamic chemist suna sayarwa, sai ka siya kana shan shi kamar yadda ake shan shayi. Abu na uku, mutum zai samu citta ɗanye, citta mai yatsu ɗanye, sannan ya samu zuma mai kyau. Sai a yanyanka wannan cittan ɗin sai a tafasa. In an tafasa sai a tace, sai a samu wannan zuman ɗin sai a gauraya. A cika kaman kofi 1 na shayi, haka dai sha sau 3 a rana. Yana da matukan tasiri wajen magance ciwon kirji, sannan kuma da magance majina wanda yake toshe numfashi. Abu na 4, mutum ya samu lemun tsami, sai a matse masa lemun tsami, sannan sai a samu karas, shi ma a niƙa shi a matse ruwan nan, sai a haɗa ruwan ɗin gu ɗaya, sai mutum yana sha kamar yadda yake shan juice. Shi ma yana da matukan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance matsala ta kirji. Abu na 4 shine mutum ya samu nono mai kyau ko madara. Kyau dai mutum ya samu madaransa mai kyau, sai ya samu zuma. In ya samu zuma sai ya samu madaran ɗin kamar rabin kofi, sai ya zuba zuman ɗin kamar cokali 5 ko cokali 6 a ciki. Sai ya gauraya, sai ya sha da safe kafin ya ci komai. Wannan yana da matukan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance abin da ya shafa kirji. Sai mutum, abu na 5 ko na 6 a jerin maganin ɗin shine mutum ya samu albabunaj. Albabunaj yana nan, shi ma ƙwayoyi ne wanda ake amfani da shi. Yana da matukan tasiri ƙwarai da gaske wajen magance matsala ta kirji. Sai mutum ya samu wannan albabunaj ɗin, yana dafawa a shayi yana sha. Zai iya haɗa shi da shayi yana shan shi, ko kuma shi kaɗai, shi albabunaj ɗin mutum zai iya niƙa shi ya zama gari, sai ya haɗa shi da zuma yana sha. An kuma mutum zai samu zuma, to zai iya samun zuma sai ya ɗan sa citta, garin citta kaɗan a ciki, hakan nan ba mai yawa ba, sai yana shan zuman ɗin cokali 3 ko cokali 4 a rana. Abu na ƙarshe, ko kuma mutum ya samu wani ice wanda ake kiransa orcosus. Orcosus yana da matukan tasiri ƙwarai da gaske wajen lafiyan jiki da kuma abin da ya shafi kirji, buguwa ne ko toshewar numfashi, kowane irin matsala na kirji. In mutum ya samu orcosus, sai ya dafa shi. In ya dafa shi ya dafu sosai, sai ya tace, sai yana shan kofi 1 da safe, kofi 1 da yamma. Amma ba zai iya sha sau 2 a rana ba, shi orcosus ɗin zai iya shan sau 1 a rana. Wannan orcosus yana da matukan tasiri sosai. Mutum ya samu wannan icen yana sha, da aka same shi a Islamic chemist, sai ka karɓe shi. Orcosus yana nan, ka dafa shi da aka gan shi kalan shi ya so ya yi baki, hakan nan ba baki ba, ya yi yellow haka. To yana da matukan tasiri wannan icen. Ɗan mutum yana amfani da shi wajen matsalan kirji, zai magance shi da yardan Ubangiji. Wannan shine a takaice magungunan da zan yi bayani game da abin da ya shafa kirji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.